Alaikum warahmatullahi barkanmu da wannan lokacin sannan muna kare muku barka da shiga wannan channel mai albarka wato Hausa Atlas Crypto TV hakan take na takeice to a wannan bidiyo din zamu nuna yanda mutum zai participating akan testnet kenan da ake yi na Egon blockchain, wanda shi wannan testnet din da ake yana da matakan muhimmanci musamman ma ta yanda za a gwada shi capability na shi wannan blockchain din da su Eagle Network ko kuma Egon kenan suka kaddamar, wanda shi wannan blockchain din yana dauke da sababbin features ko kuma wasu manhajoji wanda ba kowane blockchain ne yake dauke da su ba. Ɗaya daga cikin sa shine yana dauke da wani abu wanda ake kira da Ethereum Virtual Machine EVM kenan. Shi wannan Ethereum Virtual Machine din capability din nasa shine dukan wani application wanda yake aiki akan blockchain din Ethereum to zai aiki akan shi wannan irin wannan blockchain din da su Egon kenan suka kaddamar. Sannan kuma yana da ƙarin wata manhajar ta elevated proof of stake. Shi wannan ba kowanne ma proof of stake ne yake da irin wannan manhaja ko kuma technology ba, ta yanda ana iya kaddamar da transaction guda 10,000 a dukkan sakon guda daya. So wannan ba karamin ci gaba bane, ta yanda gaskiya irin wannan ci gaban ba kowanne blockchain ne ya zo da irin su ba. So ba tare da bata lokaci ba insha Allah zamu faɗi yanda mutum zai je installing ita wannan wallet din wanda suka yi lakabi da Egon wallet kenan, wanda kamar yanda ake gani ita ce nan, wanda in muka yi minimizing ma muka dawo kan screen din mu zamu ga ta a nan gurin, wanda mutane da yawa suna ta cewa tunda ita wannan wallet din ta crypto kara ita ce wadda su suka fara kaddamarwa, to me yasa ba a zaba a yi testing din akan ta ba, aka zo aka ce za a yi da wannan ita Egon wallet, wanda ko da a ce ka je ma Play Store ba lalle ne ka same ta akai ba. Kamar yadda ake gani gashi nan mun sa Egon wallet akan Play Store amma kuma babu ita anan, sai dai crypto kara. So wannan abin ya bayani sakamakon duk lokacin da aka kirkiri wani application aka sa shi a shi Play Store, so ba lalle ne instantly hawa ko kuma ba lalle ne a region din da kake in kai sacin din ka ganshi ba. So men dai abin da mutum zai da farko sai ya zo kan wannan men channel ne na su Eagle Network wanda ake gani wato a Telegram kenan. In ka zo nan ga shi za ka je ka taba kan wannan din da zamu bayar, wanda wannan shine link din da zaka je kai downloading dinta, wanda sun sa shi kamar yadda ake gani gashi anan na wannan na farkon, wanda shine zaka je kai downloading dinta. In kai downloading dinta shine za ta zo ma kamar a yanda muka kawo ta anan gurin. Wannan ita ce ga samfur dinta nan, wanda anan zaka shiga sai ka bude ta kamar yadda ake gani ga ta nan. In aka bude ta shine suke cewa Egon wallet be among the first to explore the certain new Egon chain ecosystem. To gashi nan sai mu daddana nan shine suke ta cewa gashi ne dai wannan kamar dan takaitaccen bayani ne akan ita wannan wallet din. Sannan muka shiga ciki zamu ga cewa ita wannan wallet din tayi kama da wallet din MetaMask kenan, kamar yadda aka san cewa dama su Eagle Network ko kuma Egon blockchain suna da kaman wani alaka da su Ethereum. Ba wai muna nufin cewa developers din Ethereum su ne masu Egon ba, a'a ta yanda su Egon din sun dan kokkofa wasu abubuwa wanda suke da alaka da Ethereum, to shi yasa ita kanta wallet din ma suka yi ta kamar haka. To sai mu zo nan kasance za mu creating wallet ne, sai mu zo mu danna create nan gurin. To nan gurin abinda ya kamata a sani kamar da yadda kowa ya sani cewa kamar yadda in ka hau kan MetaMask zaka kirkira haka su ma suka yi ta. Nan gurin za mu so masa password ne, nan sai mu confirming ɗinsa, sai mu zo nan mu yi tikin nan gurin, nan ma sai mu tikin. To insha Allah yanzu za mu yi creating ɗinta a wannan bidiyo za mu dakatar da shi, muka creating sai mu dawo. Yau to kamar yadda ake gani gashi nan wannan mun bude wallet din mu, wanda kai ma an ka bude zaka ga kamar haka ne. To duk dai wanda ya saba yin amfani da MetaMask ya san cewa wannan wallet din ta yi kama da MetaMask. Kamar yadda ake gani wannan shine balance din mu na Egon, ba mu da ko guda daya. Sannan kuma wannan gurin NFT ne, wanda idan dai a ce kudade nan gaba irin NFT din da su Egon din suke sayarwa, in ka wannan zaka yi depositing din ta za ta zo nan gurin. So kamar yadda ake gani babu komai anan. So abin da yake faruwa ita wannan wallet din gaskiya tana buƙatar dai improvement, wanda kamar yadda already aka sani cewa idan aka saki application lalle sai an dan yi mai dan gyare-gyare, wanda mun san cewa nan ba jima ba za su zo su yi wannan gyare-gyaren. So abu na biyu tun da zamu yi bayani ne akan yadda za a yi testnet, sai mu je inda zamu samu shi kansa test coin din yadda zamu yi a wannan transaction din. To bayan mun bude wallet sai mu minimizing, sai mu koma kan wancan main group din na Eagle Network, sai mu zo nan gurin kamar yadda ake gani wannan shine inda zamu je mu samu coin din namu. Sannan shi kuma nan din in muka je muka yi wannan din guda 100 za su bamu kamar yadda ake gani, sai in danna nan gurin so yanzu gashi na danna yana zai kai ni wani guri. So a nan gurin sai in je in yi copy din receiving address na shi Egon ina, sai in danna nan gurin kenan, nan gurin gashi na receive, in na danna shi wannan gashi ya nuno mu wannan shine public key dina ko kuma public address ko kuma receiving address, zan ma da yanda mutum ya faɗe shi haka yake. To in na wannan sai in zo daidai nan gurin daga tsakiyar nan sai in zo in pasting din sa a nan gurin kamar yadda ake gani gashi nan nazo zan yi pasting din sa na danne. To alhamdulillah gashi nan yanzu na yi pasting din sa sai in yi submitting. So duk dai wanda ya san yanda ake yin testnet na Satoshi to ya san cewa wannan testnet din ba shi da wahala kamar dai wancan haka yake. So gashi yayi success, wannan ga address ina gashi nan nazo na yi claiming din guda 100. So wannan dan takaitaccen bayani ne suke a nan gurin cewa Egon blockchain testnet is here test da Egon blockchain. So nan gurin dai shine suke dan takaitaccen bayani ta yanda mutum zai yi testnet din yanda in kai wannan za su baka guda 100 kenan. Wannan guda 100 din akalla ba kasar ba ana so ka tura mutane, sannan kuma akan ita wancan wallet din ana so kai added liquidity, kai farming, kai staking ta yanda za a yi testing din blockchain din kenan. Sannan kuma kudura-kuduran su wanda ake gani a nan gurin kamar sun ƙara maimaita cewa suna da kaman use cases ta yanda za su kaddamar da wannan abubuwan. Gasu nan Egon wallet gashi nan wanda sun yi ta Egon blockchain gashi nan sun yi shi
sauran da suka kasance shine wannan Bitcoin browser din nan da Metaverse din nan da payment gateway duk dai gashi nan. So gaskiya dai wannan ba karamin project bane kamar yadda ake gani, ga sunan abubuwa ne kala wanda idan dai a dare da lafiya insha Allah za mu ga su da yawa. So bayan mun je mun yi claiming din sai mu dawo kan wannan wallet din mu ga ta nan ta Egon din, sai mu zo nan gurin. So ba ma sai mun yi refresh ba, wannan fa yana tabbatar da cewa shi wannan blockchain din na Egon ba karamin sauri ne da shi ba. Ka duba fa kamun ma mu je mu dawo har sun mana depositin wannan guda 100 din, wanda shi wannan guda 100 din shine za mu yi transaction da shi. So shi wannan guda 100 din akalla ba kasar ba da ka iya karban address din wani wanda ya bude irin wannan wallet din, shi zai shiga wannan receiving. To shi wannan abin da aka ba wanda za ku yi transaction din shi zai yi copy, in yi copy sai zai tura ma kai, kuma in ya turo ma sai ka je nan gurin sending din kamar yadda ake gani. In ka je gurin sending za su ce ka sa wancan address in ka sa shi a nan gurin zai baka dama sai ka sa mai kamar adadin da zaka tura mai. So kawai sai ka danna next. Wannan shine process din da ake bi ana transaction din, wanda hakan ba karamin abu ne mai muhimmanci ba. Sannan kamar yadda aka sani cewa shi dai Egon blockchain blockchain ne wanda yake yana da matukar amfani, sannan kuma yana da matukar kyau, wanda insha Allah nan ba da jima ba manyan project za su zo su kaddamar da token ɗinsu akan wannan Egon blockchain din. Sannan kuma muna da yakinin cewa waccan crypto kara din watakila nan gaba za su iya cewa za su goge ta kasancewar shi wannan Egon wallet din tafi kama da wallet din da ya kamata dai a ce an yi aiki da shi. So dai bamu sani ba yanda dai suka tsara haka za a zo a yi abu. So wannan dai shine yanda ake bi ana. Sannan shi wancan kaman yanda aka sani cewa ba za ka je kan Play Store ka samu wancan Egon wallet din ba, sannan ba kowa ne kuma yake wancan group din nasu na Telegram ba. To insha Allah a description na wannan video din zamu aje link din da zaka bi ka je kai downloading din ta, sannan kuma zamu aje link din da zaka je kai claiming wannan testnet coin din. Insha Allah zamu aje shi akai. Sannan kuma muna roƙon za ku yi mana subscribing da liking wannan bidiyo. Ubangiji Allah ya samu dace, sai kuma gani na gaba.